It's Alalena Asia, Binoko tare na Aisha. Kifar Mariya, bayanin zuciya na amince ke ce da na kai farko da ke na yi lamini. Zuciya ta dole gare ki in miko, ki mini tanadi wanda in na tuna zai kara min karko. Ki yarda mu zauna ko da yaushe kina gefen tunanina. Idan zan nuna ke kadai ce ko a cikin kalamaina, ba zai yi na barki ba, kin yi minni abin da ba za na mance ba. Madubina kin kika zama min bango na jingina. Idan baki zan da na so raina wani saha warangana. Ki ce kika ban zama ta so har shi na yi dandana. Ki sana karkashin zuciya, bar bela kyan kuma mujiya. Ki zana kira da zinariya, shi ne goga an yi shi ne domin madin sarjiya. So ne tushen ƙauna, cikin inuwar kina kwana. So ne ilimi na, so ne asali na. San ki asiri mini illa, ya yi mini barna. Kalli san ki jini ke yawo, yana neman taɓa raina. So naki ne nazari na, so naki ne daraja na. Domin soyayya ta yi min rana, sila ta sani gaba ko cikin jama'a yanin daɗin suna. Ba zan boye shi ba, ni da ke burin mu mallake juna. Da ke nake Mariya, ki sani a zuciya, rashin kina gajiya. Zan yi miki bariya, da ke na fi so na yi, kai fuka na gunki nake yi wa tuba. Sai rijiya Aisha, yana gano zafin san kirai ya taɓa. Ko barkono kuma daɗin sarai ya taɓa. Kwai ɗanɗano ke kika zama fitilana, wace za ta kai ki gona. Kin fi Khadija ko Amina Aisha.